Wato jama'a ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Akwai abubuwa da yawa da suke da bambanci tsakanin mashinanmu da kuma waɗanda ake shigowa da su. Waɗanda mun san da cewa sun fi mu a wani fannin, amma fa a wani fanni sai dai su sallama mana. Ku duba wannan mashin ɗin M253 ne model ɗinsa. Idan ka kunce wannan koban gaba, maimakon ya nuna wani muni na mashin ɗin, sai ka ga ya ƙara ciro ma wani design daban. Sai ya zama kamar dama ma haka design ɗin mashin ɗin yake. Wanda idan ka je ka gwada a mashinan da ake shigowa da su roban nan, za ka gane abin da nake nufi. Da Allah ka je ka gwada kunce roban mashin ɗinka na gaba, ko ka ba makaniki ya kunce maka, ka ga yadda mashin ɗin zai fito. Amma shi wannan da aka kunce sai ya ƙara ciro masa wani design daban. To mu dai ba abin da za mu ce sai dai alhamdulillah. Wannan fa M253 ne aka cire masa. Kunga sai ya zama mashin kamar na stunt irin na masu tsalle-tsallen nan. Sannan idan ka mai da marafin kuma sai ya zama kamar na fashion. To ba abin da za mu ce sai dai alhamdulillah.